su da raini, sunanta kawai na yan gayu ne ya ka biyo ni. So ki ji zance na guda daya, a garin kin zarce kin biya, ke zana kira zinariya, fara mai kyau da kwalliya, daure a garin ki tausaya, baby ki tausaya. La soyayya ta ya fara daga lokacin da na sata idanuna don ka ji tabbacin. Daga lokacin ta faɗa min kaji masoyiya, cewa za ta rayu da ni kaji sarauniya. Ni kaina na san nai dace da masoyiya, buri na soyayya na da ke ya zagaye nahiya. A gane nai dace da masoyiya, da masoyiya. Tunda kin faɗa kina sona, na san da zaki ji kaina, ke ce maɗin jikina kuma buri na rayuwa na. Idan babu ke ni ma san babu ni, ko a fuska ni da ke muna kamanni. Shirya mu je ka gano binta, kyakkyawa ga tsafta, mu gaida mahaifanta ko zan samu aurenta. Baban binta gaban auren binta, ina son ki binta, ina ƙaunar binta. Sai mu je daga nan ka ga Zarautawa, yar bara kyakkyawa san kowa. Mai suna ke ɗaya za na baiwa kulawa, kulawa. Sai mu je ka ganta abokina, za na bayyana mata matsayinka ne, don ta gane kai garin amini ne. Amini ne, amini ne, na ce amini ne, amini ne. Dan uwa, zance mafi inganci tafi mu gaskiya. Duk wata Fatima Zahra ce, sai dai kai haƙuri. Ina wallahi ba zai yiwu ba, sai dai kai haƙuri, wallahi sai dai kai haƙuri.